Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro, wannan bawan Allah na kuka kalle shi tare da wannan yarinya a tare, duba da shauƙin soyayyanta ya sa shi ya dawo zuwa addininta. Ita kuma shi yasa ta sake masa, yake kan shagalewarsa, yake cin karensa ba babbaka, baya ma tunani ga mutuwa ya zo ko yau ko gobe. To mai sauraro, wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, ma'ana Naka Ido TV. Dan Allah da mu so da ku danna mana subscribe da alamar kararrawa kamar haka, kafin mu sakar muku cikakken bidiyon. Masu sauraro, ga cikakkun rahotannin kamar haka. Daga faruwan haka an so a ɗauki hukunci a kansa, amma duba da hakan wasu suka ce a bar sa kawai, duniya ce ta ishe sa riga da wando. Tana jiran wanda bai shigo cikinta ba ma, balle wanda yake cikinta har ya ja numfashinta. To duba da hakan aka ce kawai a bar sa ya ci gaba da shagalewarsa, tunda aka yi zaɓa ma rayuwarsa. Mai sauraro, idan yau ne farkon ziyartarka wannan tashar namu mai albarka, wato Naka Ido TV, dan Allah za mu so da ku danna mana subscribing kana da alamar kararrawa. Hakan ne yake ba mu dama isar da sako zuwa gare ku. Mun gode.